in banda kaddara to ta manta abin da ya gabata kenan a baya. Watakil kuma gashi Allah ya sa daga cikin ni'imar da Allah ya mata a dalilin ka tana da yayaye. Ba karamar ni'ima ba ce a ce kina da yayaye ya daga ɗaya zuwa sama da wannan bawan Allah. Ko ba komai ya isa ki jinjina masa. Dalilinsa in Allah ya shirya da wannan ɗan naki ko yar taki ne wanne daraja za ki samu ta dalilinsu. Mala ya ce akhrajahu al-Bukhari, Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a hadisi na 5197 daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Allah ya kare. To wannan hadisin a shi yana mana inkari akan iyayenmu mata da su kokari su ga cewa sun nisanci abin da zai haifar musu da kangarewa mai gida. Mafhum? Saboda haka daga cikin misalai da suke nuna cewa da yawa abubuwan da yawa daga cikin iyayen mata suna kafircewa ashira ga irin 'yan misalai da suke ambata. Na farko miji yan kusur zauje sa'atin ɗauyi za ka tada miji ya tsaya tsawon lokaci ya ɗauki lokaci ya shitare hadayan li zaujati har ya kai ya ɗan iya yin wani aiki ya ɗan tara wani abu ya zo ya ɗan iya saiwa matarsa hadayan wata 'yar kyauta ɗan agogo ne ɗan wani abu ne abinci ne ko wani abu kaza da zai ɗan burge ta amma faturaddu alai sai ta maida masa ta rena saboda tana rena wannan daga cikin wajibansa tana renawa. Fatakul sai ka ji tana cewa hudiya li zaujati fulanin ai fulanin hudiya li zaujati kaza sayyara kai ka ji ka siyo agogo sai ta ga cewa ai mijin wani shi mota ya sai mata wani ai kaza yi ka dan iya sayan waya ce ka canza sai a ce ai wani kaza yi in ka so waya mai namba kaza sai ta ce ga wacce ai kaza ta mata tare na ma'ana tana kallon wani alkhairi da aka yi a makotanta ko a abokan zamanta wannan sai ya sa sai ta rena to wannan yana sa wani dalili da kallon waninta ko watanta yakan sa sai ta karena abin da aka yi mata ko da na ɗan lokaci ne abin da aka yi a kawo ta rena ta ga kamar bai ishe ta ba to wannan yana daga cikin kufranul ashir ba sai ta ce me ka taɓa yi min ba aka kawo mata rena ta ce a ga wancan na an mata kaza to wannan abin da kai ta rena kenan an fahimta to da haka iyayen mata sai a taka tsantsanan ko me mai gida ya kawo imma abin masarufi ne kada ki kalla ki ce akan wannan bayan ga su ana ma abu kaza su kai mu fara da mai muke ci fara da yaji fara da gade irin wannan ga wani ana yi musu kaza gidan wance kaza a kada ki rena wannan in kike haka tamkar kina rena kokarin mijinki ne kuma kina kangara ni'imar da ya miki za ki iya tsintar kanki a irin wannan hadisin da ya gabata daga cikin kufranu bil ashira akwai daga ɗan matsala ta faru tsakaninki da shi na saɓani sai ki fara faɗar irin wancan kalmomi da wancan hadisi ya faɗa ya ma ra'aytu minka khairan qablun ai ban taɓa gani wani abu na alkhairi a wajenka ba wannan yana nuna cewa kin jahilci abubuwan da ya gabata a gare ki ne tsawon shekaru da yake gudana akan da ya tafiyar da ke ya gudanar da ke a lokacin da ake amarci an yi kaza har kin manta ana dariya ana murmushi ana kaza tsawon shekaru yanzu kin manta wani abubuwa kin manta tarin ni'imomi da kika samu dalilin wannan da kin manta tarin ni'imomi da Allah ya dasa a dalilin wannan miji da ya baki ya rintse miki ganin ki ya tare miki duka wani sha'awa taki ya rufe miki ya kare ki daga dukkan wani mutumin banza da zai ka iya tunanin baya tuntube ki so da yanzu kina da aure kina da alfarma duk sanda kika wuce ana ganin kimar ki da mutuncin ki saboda me kina da ke iyali ce kina da wanda kike karkashin sa a kasancewar ki na ta matar aure duk abin da ake an za a ce wannan mata aure ce za a daga miki kafa to yanzu kuma kin zo dan sabani kin ce baki taba gano wani alkhairi a wajen sa ba lalle wannan akwai kufranul ashir to so da haka wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna kufranul ashir daga cikin abubuwan da suke nuna kufranul ashir akwai yawaita koke da iyaye mata suke ga ƙawayensu ko kuma danginsu
na nuna cewa mai gidansu ya gaza, kamar yana takaita musu ko yana musu ƙoro ko ya gaza ko bai mata kaza, wannan shi ma yana daga cikin alamomi na nuna mai kufranu bil ashir. Kullum ke ƙorafi ke, Allah da yar wayar nan ma da ake canza ya ki canza min, yar motar nan da ake saya duk makotan mu an sai musu mu amma ni yaƙi, dan kayan ɗakin nan da ake canza bayan shekara ko shekaru biyu shi yaƙi, dan abu kaza da ake shi yaƙi, ba tare da kina duban yanayinsa da samunsa da ƙoƙarinsa ba. To wannan alama ce ta nuna cewa ke ma kin ɗauki hanyar kufranu bil ashir, kafircewa zamantakewa. Saboda haka wayannan abubuwa guda uku sai kina taka tsantsa a kansu. Kada ki ga kallon wasunki da me aka yi musu ke an miki kirena. Kada na biyu kada alaka ta dan samu akasi ki manta duka wayancan ni'imomi da kika samu a dalilin mai gidanki, ki manta da su. Kada kuma ki kasance mai korafi da mita da dangogin wayannan ga kawayenki ko kuma abokan mu'amalarki ko kawayenki ko kuma makotanki da ballantana kuma danginki. To wannan yana da cikin kufranu bil ashir. Ba sai kin ce me ka taɓa yi min ba, akwai sigogi da suke nuna cewa kina kangarewa, a kawo kirena wannan kin manta alkhairin baya. Ki ta korafi ba a yi miki kaza ba, to kin manta abin da aka yi miki a baya kenan. To wannan kufranu bil ashir kenan. So da haka lalle iyaye mata sai su taka tsantsan a irin wannan, su kula sosai. Daga cikin abin da ke bayyanar da wannan, mu duba hadisi na gaba, wanda hadisi ne ingantacce dogo, wanda malam ya dan hakaito mana shi dan ya zama na izina na yadda magabata suke kokarin tuna alkhairan mutum a baya ko da ba sa tare da shi. Shine hadisin Ummul Zar, wanda mun karanta shi a kitabu Shama'il Muhammadiyya, wanda muke karatu da su. Mun yi hadisi ne dogo, kowace take kawo halin mijinta da yanayin zamantakewarsu, da yadda wani na yabo wani kuma akasin haka. Aka zo aka mata 11 ko 10 suka zauna suna tattaunawa. Hadisin na Aisha, Allah ya kare da a gare ta da ta rawaito, in ba manta shi ba. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa li sayyidati Aisha, gana na Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare da a gare ta, yuda'ibuha, yana mata wasa, yana tausasa mata, ba da an qassa alaiha husnul ishrati, bayan ya bata labari, ya bata kissa na wannan hadisi Zar, na husnul ishrati Abi Zar, na kyakkyawan zamantakewa da na gidan Abi Zar, li Zar, na tare da Zar, Allah ya kare da a gare su. Bayan ya bata labari, hadisi Zar kamar da muka faɗa hadisi ne dogo, amma dunkule ta zo tana ba da labarin hadisi Zar, ta ji da ba abin da Abi Zar bai mata ba, ‘ya'yansu suna cikin annishiwa, ko ma'aikatan gidansu cikin annishiwa, ita a cikin annishiwa, komai ba abin da ya rage ta na daga kulawa. Ana cikin wannan halin, kawai sai wani tsautsayi ya faɗo, sai ya je gano wata kuma ya zo ya aure ta, ya zama na an samu akasi, auren su ya rabu. Amma duk da haka Zar sai ta zo ta auri wanda ya fi shi kuɗi, ya fi shi komai. Ta ce wa ma Malikun, wane ne Malik? Malik ya ba ta sarƙoƙi da dirhamomi da zinare da kaza da kaza, ya ba ta raƙuma, in za a yanka guda nawa a rana bai dame shi ba, duk abin da take so ta yi. Amma ta ce amma duk da haka bai kai kamar wani kofi ko wani abu na gidan Abi Zar ba, saboda yadda Abi Zar ya kula da ita. Ga fa wannan fa buloniya ne, amma saboda husnul ma'ashara da ta samu a gidan Abi Zar, sai take ba da labari wannan abin da ta samu na dukiya bai kai abin da ta baro a gidan Abi Zar ba. To bayan Annabi ya ba da labari, sai ce kuntu laki ka Abi Zar, to ni ma zan zamo a gare ki kamar Abi Zar, li Zar ga Zar, gaira anni la udallik, ba tare, sai dai cewa ni kuma babu saki a tsakaninmu, ba tare da na sake ki ba. In ga bambanci kenan, husnul ma'ashara kenan. Zan kasance a gare ki kamar Abi Zar ga Zar, amma
shi an samu matsala su sun rabu auren su ya rabu amma ni kuma babu rabuwa tsakaninmu, ma'ana husnul ma'ashara kenan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi daga Aisha, Allah ya kare da gare ta, hadisi mai namba ta 5186. To mu duba wannan hadisin, me ake so a hakaito mana? Abu da na farko ana so a hakaito mana kyakkyawar ma'ashara da ta gudana tsakanin Abizar da Zar, har na Aisha da aka gama hadisin ta sha'awa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata albishir da cewa zai zama mata kamar Abizar da Zar, amma kuma babu saki a tsakaninsu. Ga daraja kenan akai, wannan husnul ma'ashara kenan da ta samu. Daga cikin abin da ake hadisin zai ƙara fito mana da shi, Zar ita ta ba da labarin wannan abin da ya gabata bayan ta bar gidan fa mai gidanta, an sake ta, inda wata ce ko da wasu ne, me zai biyo baya, me ta taɓa yi min, ai dama wahala nake sha, ai dama kaza da yake shi kaza. Wata duk da ta rabu da mai gidanta ko aka samu akasi, to ko wahala take sha sai ta cewa yanzu jin daɗi take yi. Tana so ta muzanta wancan da suka yi mu'amala, amma a duba Zar ba ta gidan Abizar amma tana yaban wannan kyakkyawar mu'amala. Shine abin da ake so a yi hakaito kenan. Ashe kenan ina ga in ana tare da mai gida kenan ba a rabu ba, babu saki a tsakani, ko min babu aula, shi zai zama mafi abin da ya fi cancanta. Duk abin da ya shiga a tsakani kada ki manta alkhairin mai gidanki, kamar yadda muka faɗa, alkhairinsa ba za su lissafu ba. Ya zama muke katanga da ba kowa ne zai hauro ya taɓa ki ba, ya zama muke kariya da ba wanda zai kalle ke ce wance kaza ce. Za ki taho da 'ya'yanki ba wanda zai ce akan titi aka same su. Wannan ni'ima ce, kuma ci da sha da wani abubuwa ya yi daidai gwargwado, wannan ki tuna da wannan, ya muke katanga, ya muke rumfa. So da haka ke ma ki zama izina da hadisin Abizar, kar ba samu Zar tana korafi, tana kakaci, tana cewa ba a taɓa yi mata wato, ke ma a cikin gidanki sai ki zama ya 'yar uwa, ko in ce ya ku iyayenmu mata, ku kwaikwayo da irin wannan hadisi na Zar. In an samu akasi sai ku zama na kuna tuna alkhairan da yake baya, wannan zai taimaka wajen sauko da fishi da damuwa. In ka tuna ai yayi kaza to zai taimaka, wallahu alam. Fa qalat Aisha radiyallahu anha itirafan bi husnil ishra, sai na Aisha take faɗa tana mai bayyanar da kyakkyawar mu'amala. Ya Rasulullah, take cewa ya jakadan Allah, bal anta khairu min Abizar, ai kai sama kake da alkhairin ka sama yake da na Abizar. Dama ai hadisi ya faɗa khairukum li ahli ko li ahlihi. Annabi ya ce mafi alkhairin ku, fiyayyen ku shine wanda yake mafi alkhairi a wajen iyalinsa. Wa ana khairukum li ahli, ni kuma ni ne mafi alkhairin ku ga iyalina. Da haka wannan sai zama na izina, abun kwaikwayo daga gida Annabi sallallahu alaihi wasallam na kyakkyawar mu'amala. Ba a ji Nana Aisha tana korafi akan gida Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da cewa za a iya samun wani akasi din, amma ba a ji suna yi ba. To saboda haka in an yi wannan sai a tuna da alkhairin da ke tsakanin zamantakewar iyali. Wakila wasu masu hikima suke cewa ina kufrana haƙƙin zauj, lalle yana daga kangarewa da kafircewa haƙƙin mai gida, wa ishratihi da kuma mu'amalarsa da ƙoƙarin da yake na kula da ke, to da kilanin nar, wa'annan sababa guda biyu ne da suke kaiwa ga mace zuwa wuta, wa iyadu billah, kamar yadda hadisi ya gabata. Lalle wannan babi ne mai matuƙar muhimmanci, musamman a irin wannan zamani, wannan lokaci da ake tattare da ƙalubale na tattalin arziki, da ƙalubale na kai komo, da ƙalubale na tsadar rayuwa da makamantansu. Lalle iyayenmu mata sai ku ta haƙuri, na farko ku yi haƙuri, na biyu ku ta tuna alkhairan da suka gabata a baya lokacin da ake cikin yalwa, mai gidanki ya miki, me ya taka rawa, sannan kuma ki ta kallon yaya samunsa yake. Saboda ƙalubale na tattalin arziki da ake ciki, da in ya samu kuɗi zai iya bajinta, to yanzu ba lalle ya iya irin wannan abubuwan ba.
kada ki ce ai yanzu ya daina yi kina korafi, wannan korafin yana daga cikin nau'i na kufranul ashir, wallahu alam. Daga cikin abubuwan da iyayenmu mata za su yi taka tsantsan a kai shine kamar yadda muka faɗa, akwai yin ƙoƙari wajen kau da ganinsu ga barin watanta, ta kalli mai gidanta, ta kalli gidanta, ta kalli yanayin gidansu, gidan da take ciki a yaya aiki, ta kalli mai gidanta. Kar ta ga kallon wani gida ta zamana da shi za ta aunawa, wannan zai zamana in ta auna to zai zamana in tana auna gidanta da wani gidan to awon ba zai zamana yayi daidai ba. So da haka hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, ba sakamako mai shi kyautatawa ana so a kyautata ne, to in ta auna da wani gidan to za ta ga cewa kamar ba a yi mata ba, to maimakon ta kyautata abin da ya mata to ba ta iya yi masa ba. Sannan ta zama mai rida bai ma qasama Allahu laha, ta yarda da abin da Allah ya yanka na rabanta tsakaninta da wannan mai gidan, daidai abin da ake samu, abin da Allah ya hore a gidan sai ta gode wa Allah, ta yarda da wannan kuma ta gode wa Allah akan wannan cewa ni'ima Allah ya mata. Wata tana neman wannan damar bata samu ba, wata ta ma rasa wannan tana yawa akan titi bata san ina ta dosa ba. Sai abu na uku da iyali za su kalla, sai an nazar ila juhudil zawj, mace ta kallon faɗi ta shi da ƙoƙarin mai gidanta a kanta, da yadda take ta ƙoƙari wani Allah ya albarka, har aka samu aka yi kaza, yanzu an yi kaza, ta ganin ƙoƙari, kar ta wulaƙanta abin da yake, kar ta renawa, in tana ganin ƙoƙari da girman abin da yake, to wannan zai taimaka mata na duk sada ta wannan ba ta rena abin da a ƙoƙarin mai gidanta, ba ta kafirce masa ba, domin tana kallon kullum ƙoƙarin da yake. Ya fita yana an yi kaza to ai ƙoƙari ne, ya je an yi ko ɗan albashi ne, kasuwa yake, tana ganin wannan ƙoƙarin da yake har ya samu ya haƙuri wata ya ƙare, ko ya haƙuri ya je ya ciniki ya kawo, sai ta kallon wannan cewa lalle yana ƙoƙari. To in tana yaba a kai, tana ganin wannan ƙoƙarin zai taimaka mata wajen fita daga wannan kufranul ashir ɗin. Sai abu na hudu, ta ganin cewa lalle Allah ya fi akwai daraja da ƙima da ya kamata kullum ta fifita mai gidanta a kai. Akwai daraja da Allah ya ba ɗan mijinta, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'di wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya fifita yadda ya ga dama, ya kaddara namiji sama da mace ke. Abu na biyu kuma daga cikin fifiko, ya fifita namiji akan mace saboda abin da yake cewa daga dukiyarsa. Zai je aiki ya samu albashi ya kawo, zai fita kasuwa ya ciniki ya samu kuma ya kawo gida. To ta kallon wannan abin da Allah ya fifita ɗan adam mijinta a kansa, saboda haka sai ya taimaka mata wajen godewa Allah da cewa Allah ya mata ni'ima kuma ba za ta kangarewa ba. Da kuma abu na ƙarshe, abu na biyar, ta sani cewa kangarewa mijinta kamar kangarewa ni'imar da Allah ya mata ne, kuma kangarewa ni'imar Allah zai iya jawo mata fishi. Daga cikin fishin da Allah zai yi shine za ta tsinci kanta a irin wannan hadisin da ya faɗa, da aka kawo a cikin wannan babun, na cewa an ga mafi yawansu suna cikin wuta, wallahu alam. Saboda haka lalle wannan babi ne mai muhimmanci. Aka su wayannan abubuwan kuma yana iya haifar da rushewar gida, rashin samun soyayyar mai gida, sannan yana sababa rigingimu da rashin fahimtar juna. In kullum kina korafi kina kangarewa, to kullum rigingimu za su ci gaba da wannan abu. Na kuma zai iya haifarwa da miji ma ya ji kamar kin ɗauke shi kamar wata ala, kamar wata kwamfuta ko wata na'ura na kawai shi kawai aiki kullum kawo ne aikinsa, ba shi da wani abu, saboda baki ɗauke shi miji ba, baki kimanta darajar da Allah ya bashi ba. A ƙarshe kuma wannan sai haifar da lalacewar society din ko kuma iyalin, ta hanyar ko ki bar gidan ko ma saki ya biyo baya, ko kuma yaran ki duk su tarwatse da makamantansu, wallahu alam. To da haka wannan shine babun da malam ya mana na kufranul ashir. Iya wannan hadisi ya tsoratar da mu da abin da zai mana na mai taka tsantsan akan mutunta abin da mai gida ya yi da kimanta ƙoƙarin mai gida, wallahu alam. Malam ya ce babi na gaba, la taghdibi zawjik, kada ke fusata mai gidanki.
la taghdibi zawjik, kada ki zamo ɗaya daga cikin wacce suke fusata mai gidansu. Malam ya ce sari ila masalahati zawjiki idza ghadiba, ki kokari ki gaggawa ki azama wajen masalaha, wajen samun nagarta na yardar mijinki idza ghadiba, a lokacin da ya samu ya fishi, lokacin da ya samu kansa a fishi kika fusata shi, kika sa abin da ya fishi, to ki kokari ki yi abin da zai ki samu yardarsa, zai samu daidaito, za ku samu daidaito a lokacin da ya tsinci kansa a cikin fishi. Domin me fa inal mala'ika, domin fa su mala'iku taghdabu li ghadabihi, suna fishi da fishinsa, kamar yadda muka karanta a hadisin baya. Duk wacce mijinta ya neme ta, ya buƙace ta na mu'amala na yau da kullum taki, mala'iku ya kwana yana fishi, mala'iku za su yi ta fishi suna tsine mata. To lalle fishin mai gida yana haifar da fishin mala'iku. Saboda asali ma ba a so mutum ya fishi, kamar yadda hadisin Jundub bin Junaada ya rawaito mana. Yana cewa kai mun wasiya ce la tagadab la tagadab la tagadab. Saboda fishi abu ne mai illa. Duk lokacin da fishi aka samu fishi yana haifar da abin da ba a so, yana haifar da abu na nadama, yana haifar da abin da za a zo a da na sani. To a cikin gida in aka ce ke kika fusata mai gida, to abin da zai zo za a yi nadama kai. To daga kin ga kuna tattaunawa mai gidanki ya ɗau zafi, ya fusata da wani magana da kika faɗa ko da wani aiki da kika aikata, to in kokari ki dawo a samu matsala, saboda wancan lata ga dabbe in ya fishi abu ne da zai zo da matsala, abu ne da zai zo da nadama. So ki kokari ki ga ya za ki dawo da shi daidai. A matsayin ki na ƙwararriya da aka baki kiwo a cikin gidanki, sai ki dage, sai ki amfani da ƙwarewarki ki ga kin dawo da mai gida daidai, an samu maslaha. Kada ki girman kai ki koma dan ya yi fishi ke ma ki ɗauki fishi, ya ɓata rai ki ɓata rai, wai dole ma ya dawo ko a kuskure ne wannan. Domin ƙawalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ala ukbirukum bi nisa'ikum fil janna, yanzu bana ba ku labari da matayenku na aljanna ba, a cikin aljanna. Qulna bala ya rasulullah, sai suka ce haka ne ya jakadan Allah. Qala sai annabi ya ce kullu wadudin, dukkanin wadda suke masu ƙaunar juna, walud kuma wadda suka hayayyafa, idza ghadibat idan ya zama na ta fusata asa ilaiha, ko idza ghadiba idan ta ɓata rai ko ta yi fishi, aw asa ilaiha, ko aka ɓata mata aka munanta mata, aw ghadiba zawjaha, ko kuma mijinta ya fishi, qalat za ta ce hadhihi yadi fi yadik, ga hannuna na shimfiɗa, na kawo cafa, na yi mubaya'a. Hadhihi yadi, wannan na shimfiɗa hannuna fi yadika akan hannunka. La aftahilu bi gomdin hatta tarda, ya ce da ɗai ba zan taɓa rintsa idona, ba zai rintsa ba ya samu yin bacci hatta tarda, har sai ka yarda da ni. Wannan shine yadda ake neman maslaha. To wannan sune mafi alkhairin mata wanda suke za su zama matanmu na aljanna. So a duk lokacin da in ita ce ta fishi, ba za ta koma ta zauna har sai ta nan. A'a, ko aka ɓata mata ko kuma ta fusata kai, ita a duka yanayi, in ma ita aka fusata ko kuma ta fusata, ba za ta iya samun kwanciyar hankali ba har sai ta dawo da mai gidanta daidai, sun samu maslaha. Mafahum? So da haka wannan shine yake nuna misalin yadda ake dawo da mai gida. Ta ce ba za na iya yin bacci ba har sai ka yarda da ni, ka dawo daidai. Yardar shine ka dawo daidai, ka ficinka ya tafi. A karajawa Imamu Dabari ya fitar da wannan hadisi a cikin Jami'ar Ausat, a hadisi mai namba ta 1743 daga Anas bin Malik, Allah ya kare da a gare shi. Sai wani hadisi yana nuna mana kenan ga mata masu son su zamo matan aljanna, ga da suke wa mu'amala da mai gidansu in yana fishi.
ƙoƙari suke su dawo da shi kan daidai, ba su ma fusata suke su koma gefe su taya shi fishi ba, ƙoƙari suke su ga ya za a iya dawo daidai, ba za su iya rintsawa ba, ba za su samu nutsuwa ba, ba za su samu daidaituwar zuciya ba har sai sun ga mai gidansu ya dawo cikin farin ciki. Amma nawa ne daga cikin matanmu, in ka ma yi fushin ka yi faɗa sai su fi ka ɓacin rai, sai su koma gefe, su ba za su kula ka ba za su yi wannan in za a kwana ɗaya biyu uku su ne wai da fishi. Wannan ba ɗabi'a ce ta iyali ta ɗauke wuta ta kauku da a ɗabi'a ce ta namiji, ba a san mata da fishi ba. Mace kullum a rarrashi aka santa, a mace kullum rarrashi hila da makamantan su aka san mata da shi, amma ba wai fishi da ɗauke wuta da koma gefe da makamantansu da ƙauracewa ba, duka ba siffa ce ta mata na ƙwarai ba. In da mace tana da irin wannan tunani sai ta yi ƙoƙari ta daidaita shi don ta samu zaman lafiya a gidanta, kuma ta sami yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, ga wani misali na annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa, isnan yace mutane guda biyu la tajawazu salatuhum ru'usahuma, sallolinsu ba za su wuce kansu ba, ma'ana ba za a daga ta zuwa sama ba wajen al'arshi, ba za a kai ta ba. In sun yi sallah ba za ta wuce saman kawukansu ba, ba za ta ƙetare kawukansu ba. Su waye mutane guda biyu? Abdan abika min mawali, shine bawan da ya katake ya tsere wa masu gidansa hatta yarji a ilaihim har sai ya dawo. Duka bawan da ya gudu ya bar masu gidansa, to duk sallar da zai ba za a ɗaga ta zuwa ga sama ba har sai ya dawo wajen iyalansa, wajen masu gidansa. Wa imra'atun, da macen da asar zauja ta saba wa mijinta hatta tarji'a, har ita ma har sai ta dawo kan hanya turba daidai, ta dawo ta nemi yardar mijinta, sannan to in ta yi sallah Allah zai cika gaba da karɓar sallarta. Wa qila fil hikima, malamai suna faɗa cikin hikima, ghadabul zawj, lalle fishin miji min ghadabur rabb, yana haifar da fishin mahalicci. Wannan ko haka yake, duk sada mai gida ya fishin to Allah ma yana fishi da wannan iyalin, kamar yadda hadisi ya gabata. Wa qila idza ghadiba zawj, haka wasu masu hikima suka ce idan miji ya fishi ghadibatil mala'ika, su ma mala'iku suna fishi. A wani ruwa ma har sai ta tsinuwa suna la'antar wannan iyalin har sai ta nemi yardar mijinta. So da haka duka wa'ina ana nuna tsoratarwa da razanarwa da hatsarin fusata mai gida ko barin mai gida a cikin fishi ke koma gefe ba abin da ya shafe ki. Wannan kuskure ne ga hatsarin da illolinsa. Malam ya ce, arada Shu'aib ibn Harbin ayyata zawaja imra'atan, ɗaya daga cikin magabata da ake ce masa Shu'aib bin Harb ya yi nufin ya auri wata mace. Fa qala laha, sai ke cewa da ita, inni sayyul khuluq, aini ina da kakkausar ɗabi'a, ma'ana ɗabi'una yana da zafi ba su da daɗi, shine ina da ɗabi'a mara daɗi. Fa qalat, sai take cewa, aswa khulqan minka, lalle mafi munin ɗabi'u a wajenka mai yuhawwijuka ila an takuna sayyul khulq, shine wanda zai ka dugunzuma ka, yana karkatar da kai, yana janka, yana fusgarka ila an takuna sayyul khulq, zuwa inda za ka kasance mai mummunar ɗabi'a. Wannan shine mafi mummuna a wajenka, ba ɗabi'unka ba ne munana, wanda ma zai taimaka maka ya ka dugunzuma ka, yana janka akan wannan ɗabi'a, yana kai ka cikin wannan ɗabi'un, to shine abu mafi muni. Me take nufi ana? Tana nuna cewa ashe iyali su suke da damar su dare mai su daidaita mai gida kenan. In yana da wata ɗabi'a ta wannan, to ai karfe ɗaya baya amo, kamar da Bahaushe ya ce ko? Karfe ɗaya baya amo sai an haɗa shi da wani ko? Saboda haka ita za ta yi ƙoƙari ta taimaka masa ba zai wannan fishin ba zai tsinci kansa a cikin wannan kakkausar ɗabi'ar ba. Amma in za ta dugun zuma tana ingiza shi yana yin abin da bai dace ba, to yanzu ita ce wacce take mafi aswa, mafi munin ɗabi'a a wajen a cikin al'umma. To haddisa imra'atin,
wata mata ita ma tana zantarwa ila zaujiha tana shira zuwa ga mijinta fa aga da batu sai ta faɗi magana da ta fusata shi fa aga da batu shay'un qalatu sai ta faɗi wata magana da ta faɗa wacce ta fusata shi ta sa yayi fushi fa sara'at ilaihi sai ta maza ta yi azama zuwa gare shi to kabilu tana sumbatarsa wata da aibu tana masa wasa wahiya taqul tana cewa wallah ina rantsuwa da Allah lam yagmud li jafanu ta ce ba zan iya kwayar ido ta ba za su iya rintsawa ba hatta tarda anni har sai ya zama na ka yarda da ni wato sami hani sannan ka yafe min kai min afwa wa zallat tula'ibuhu haka ta zamo tana ta masa wasa wa tula'ibuhu tana tausasa masa haka da hika har sai da ya daranta ya murmushi ya dariya wa zahaba anhu ghadab wannan kuma kunci da damuwa da fishi din suka kauce ya manta ya neme ta ya rasa kun ga mata na kwarai kenan daga sun san sun yi kuskure kokari suke su gyara kuskuren su da su nemi yardar mai gidansu wanda suka san yardar mai gidansu ce tana haifar da yardar mahaliccinsu wanda ka san cewar ɓacin ran mai gidansu yana haifar da fishin Allah subhanahu wata'ala kuma yana sababa tsinuwa ta mala'iku to wannan ya zamana daga suka fahimci mai gidansu yana ɓacin rai suna ƙoƙarin su da shi gele to nawa ne daga cikin iyalanmu suke da ko kula ka sa doka su karya ko da ranka zai ɓaci ba a damuwarsu ba ne su gaya maka magana da za ka yi kwanaki ranka a ɓace ba damuwarsu ba ne su yi aikata abin da baka so ranka baya daɗi wannan ba damuwarsu ba ne to lalle kuskure ne ba su fahimci irin wannan hadisai da maganganu na malamai da suke magana kan muhimmancin kula da kiyaye haifar da fishin mai gida sau da muhimmancinsa iya wacce ayar da muka karanta da Allah ya ce Allah ya fifita mazaje akan mai gida kai da hadisin da muke karanta cewa inda zai yiwu a ce Allah ya yarda a yi wa wani ɗan adam sujada to wani Allah sujada to da mace an umarce ta da ta yi wa mijinta sujada duk wani yana cewa sai sun yi taka tsantsan da kula da haƙƙin mai gida so da girman haƙƙin mijinsu a kansu lalle daga cikin hikima na wannan babin wannan babin yake hakaitar mana shine da malamai suka ce shi anna rajulu qawwamul usra shi fa na farko shi fa miji shine qawwam mai jagoranta shine akala da yake jagorantar dukan family din a duk lokacin da ya zama na yana cikin fishi yu'athiru ala qudratihi fi ittikadil qawanin alhayat hikmiya wannan yana taka rawa wajen yadda yana tasiri kuma yana taka rawa a cikin abin da yake gudanarwa na cikin gidansa sai zamana baya samun damar tunanin da zai na daidai baya samun damar ya sauke haƙoƙin da ya kamata ya sauke na kula da jagorancin wannan gidan so da kin fusata shi ba a cikin hayyacinsa to saboda haka in ba a sauke wani abubuwan ba sai zamana ke ma kin tsinci kanki a matsala iyalinki suna cikin matsala daga cikin hikima ya ce ɗabi'a ce ta namiji ya saurin fusatuwa ɗabi'a namiji ne ya fusata amma ba ɗabi'a ce ta mace ta fusatu ba ɗabi'a ta mace ita ce ta zama mai haƙuri kuma mai hila da dabaru amma namiji yana da saurin fusatuwa ya ce da yawa daga cikin mazaje suna da saurin karkatuwa zuwa fishi saboda haka suna da saurin fusata dan abu kaɗan zai iya fusata sai kin karance su saboda haka sai ki kokari ki gyara ki wannan in kika kokari ingiza su kuma wannan zai kokari ya ƙara wa al'amura muni saboda haka sai ki taka tsantsan akan wannan ki fahimci cewa maza suna da karkatuwa wajen saurin fishi sai abu na uku daga cikin hikima lalle cewa fusata mai gida yana haifar da ƙiyayya da ƙyamarki a cikin zuciyarsa yasa da ke fusata kullum darajarki da ƙaunarki ƙasa take balo ɗinki yana ƙasa kullum matsayi da darajarki ƙasa yake raguwa yake har ya kai cewa yana ganin cewa abu kaza ma da yake ba zai iya yi miki ba saboda abubuwan da yake na ƙauna suna raguwa abu na kyautatawa da mutuntawa da ganin girmama duk sai ya zama yana rage su ba tare da ya sani ba saboda kullum
kina ƙasa kina fita a zuciyarsa, to wannan fushi yana haifar da wannan. Sannan kuma daga cikin illa da yake haifarwa yana yu'addi ila al-fashal al-usra, yana haifar da lalacewar society. Sannan yana haifar da adamul thiqa wal amn, yana haifar da rashin zaman lafiya da yarda da juna. Kullum kina fusata shi zai zama na babu yarda a tsakaninku, babu aminci. Sannan abu na gaba daga cikin hikima da babin yake nuna mana, lalle yin wannan fusata mai gida yana haifar da qaswatu wal jafa, yana haifar da ƙiƙashewar zuciya da kuma jafa, wauta da kuma yin abu da ba daidai ba. In kika fusata sai abin da tunaninki bai kawo haka ba, ba ki taɓa tunanin wane zai miki wasu ya ce a shi dama wane baya sona ko wane ya daina sona, a ke kika fusata shi. Saboda haka ki taka tsantsan gudun haka, sai ki kokari kada daga kin fusata shi ki kokarin da shi daidai. A ƙarshe kuma abu in yayi tasiri, sai wannan tasirin kuma ya shafi iyalinku ko yayanku, wallahu alam. Daga saboda lokaci za mu tsaya nan, abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mu tarayya cikin lada, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya ubangiji ya yafe mana, Allah ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakaninmu da iyalanmu, Allah ya kyautata zamantakewarmu, Allah ya ƙara dansasa da haskaka farin ciki da kwanciyar hankali a cikin gidajenmu baki ɗaya. Duka gidajen da suke da akasi na rashin fahimtuwa, Allah muna roƙonka, Allah ka sanya fahimtar juna da ƙauna a ciki, ka da shi daidai. Allah ka yi zuriyar mu albarka, Allah ka albarkaci rayuwarmu, Allah ya saka kowanne mu da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.